Allah ya ƙara barkan ku da zuwa baki. Mai gari yana farin ciki da zuwan ku. Sannun ku da zuwa baki. Wa nake gani kamar Alhaji Ahmed? Lalle Salisu. Allah ya taimake ka mai gari. Mu ne da kanmu wallahi. Mun yau mun yi babban bako ne a garin. Yace bari ya zo ya gaida su inna. Yanzu haka ma daga gidanta muke mun gaisa. To mun gaishe ku, sannun ku da zuwa. Kiya ne kun kyauta. Mun ma muna farin ciki da zuwan ku. Allah ya taimake ka mai gari. To da mun zo wannan masarauta ne domin gaya maka irin halin da talakawan wannan ƙasa suka riga suka shiga dangane da zaluman shugabanni da ake samu. Alhaji Ahmad ya zo mun da wani babban albishi kan tafiyar dan takarai a jam'iyyar mai alamar PDP, Alhaji Abubakar Atiku, shi da mataimakinsa Dr. Ifeanyi Akowa sun fito wannan jagorancin ƙasa domin taimakon talakawa, domin irin halin da ƙasar nan take ciki. Ranka da ɗaya in ban manta ba kwanaki a wannan fada, kai ka ja hankalin mu akan zaɓen shugabanni na gari. Shi da muka zo muka da wannan magana domin ka duba ka gani akan wannan tafiya